Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da wayoyi guda 8 a hannunsu da kuma wasu ƙwayoyi ga su nan mun samu nasarar kama su ne bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagari na kowa, umarnin faɗaɗa sintiri da kuma yawo da maganin ɓata gari musamman a wannan wata na alfarma watan Ramadan. To mun kama su ne biyo bayan rahotanni da muka samu akan cewa wasu matasa suna shiga su ne wa mutane sane na wayoyi tare da dai sau. To ga su dai za ku je daga bakin su. Me sunanka? Usman M Usman. Da ƙarfi? Usman M Usman. Shekarunka nawa? Shekaruna 20. To ba mu labari ga wayoyi a hannunku. Ba mu labarin abubuwan da kuke aka kama ku. To mu dai wannan dai shi ni nake jan babur. Na'am? Ni nake jan babur. Shi kuma wannan shi yake yin sani. In dai waya a gaban aljiyunka take. In dai a gaban aljiyunka take. To shi kuma ni ina kallon wanda za a ɗaukar wata miro. Zai rike kanta. In dai rike kanta in na taka mai burki zai to. In dai to an zare ta. Za a ajiye ta a ƙasa. In aka ajiye ta a ƙasa zai ce shi kuma ya ce mai gida ba ciki za ka yi ni ba. In ya ce ba ciki za ka yi ni ba, in ce mai gida da Allah ka yafu. Idan kuma lokacin ya ga abin shi zai ce wait to za mu tsaya a gurin. Yana zuwa zai ga abin sa a ƙasa zai ce ya gode. To wannan wayoyin da na ga a hannunku ga su guda 8. Guda nawa ne aka ɗauke su aka sace su a yau? Wannan iya guda 6 ne, wannan guda 2, wancan 2 na. Iya guda 6? To me sunanka? Muhammad Ali. Na? Muhammad Ali. Shekarunka nawa? 22. A ina kake da zama? Da Yobe State. Ina a Yobe? Cikin garin ta. To ba mu labari me ka zo yi Kano? Na zo sani. Da ƙarfi? Dago kanka? Na zo sani. To ba mu labarin ya aka yi? Mun fita sani. Yau da safe. Mun samu waya guda 6. Ya kuke yin sana? Za mu lallaba musu hannu a jinka ne. Mu cire. In ka gani mu baka abinka. In baka gani ba mu tafi da shi. To kamar kun ɗauki tsawon watanni ko kwanaki nawa ko shekaru nawa kuna wannan abu? Kai ni a garin nan shine yau jiya da dare ma na sauka mota ne. Sau nawa ka zo Kano a baya? Ko sau ɗaya ban taɓa zuwa ba, shine zuwa na yau. To ya aka kasan shi wannan mutumin? Yana zuwa garin mu. Yana zuwa garin mu, mun yi makaranta ɗaya da shi. Wace makaranta? Bodi. Wace bodin nan? Suleiman Idris na Yobe School. Na? Suleiman Idris. To bayan wannan ga wannan kuma hada kwayoyi a hannunka, ba mu labarin waɗannan kwayoyin ga sunan wani irin kwaya ne? Wannan 502 ne. Da kuma wacce? Da AZ. Na? Da AZ. To me ake da shi? Sha aiki. Na? Sha aiki. To yaushe kuka sha wannan kwayar da muke gani a hannunka ga sunan, yaushe kuka sha? Wannan duk ɗazu da safe. Na? Ɗazu da safe. Misalin karfe nawa? Ito ya wuce dai misalin karfe 9 ko 8 da rai. Mu ga harshenka kamar bude sosai, bude bakin. Wannan kalan me a harshen naka? Kalan alawa ne. Alawa ne? To magana labarin azumi fa? Labari? Bayanin azumi. Ana azumi, ni yau ne kawai ban yi azumi ba. Kai fa? Ni ma haka ne. Yau na kaɗai ban yi azumi ba. Kuna da cewa da safe nan kuka sha makwayan kenan? Ni saboda za mu fita aiki, saboda na san haram ce za mu fita yi sa ina azumi, amma ban taɓa shan azumi ba sai yau ne kawai ban yi azumi ba. Saboda fita wannan aikin? To kai kuma fa? Ni ma saboda na san cewa sata zan fita. To gashi ma dai a lokacin da muke musu wannan tambayoyi ga ɗaya daga cikin wayar ba wani wacce ake kira din nan. To gashi ana kira a ciki. Kamar yadda kuka gani nan dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, kuma lokacin da muka kama su mun kama su da wannan karamar jaka da wannan shi dan Yobe ake tara wayoyin a ciki, wanda kuma ga wata jaka can a sama da kayan sawa ita ma a ciki, wanda muna zargin cewa suna amfani da ita ne idan sun biyo sun karba su canja kaya. To kamar yadda kuka gani yanzu dai kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda da zarar an kammala bincike za a wato gurfanar da su a gaban kotu. To yanzu daga wannan abun a iya safiyan nan daga safiya zuwa hantsi gashi sun saci wayoyi guda 6. Allah ne fa ya san cewa waɗannan mutane idan suka wuni a garin nan irin wato wayoyin al'umma da za su sana, musamman a wannan yanayi da ake ciki na azumi. Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu daga sharrin su. Kace me? Mun dan girman Annabi. Ka ji abin nan ce kuwa? Na ce fa Allah ya kare al'umma
musamman a wannan wata mai alkhairi daga sharrin ku. kare mu kuma mu ma Allah ya yi mana